sai amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta ta kwallo. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Da farko Allah na kira mai kowa, na roƙe ka kai kake daga kowa, ba mu rabon mu ko dare ko rana. FC amana zanewa wakena, na gaishe da ku maza jafana, kun kai ayyabe ku kun wuce yan kuri. Fili ya ɗinke sun suke buga ƙwallo, su farcar murna ƙwallo na yin daɗi, tana yin daɗi. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Ƙwallon nasu sai ka ce yan turai, sun iya sun huta faruwansu da keta, ko a tarihi gaba sana kan farko sun yi zamani bangaren wasan kwallo. Gobe na san nake muna da masu gumurzu, sai da idan babu rabo jalla ne bai kaba. Shawara ta a gare ku kuyi ta soyayyar juna, yara kowa ya bi manya mu ta soyayyar juna. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Turnuwa in ta tashi kuyi ta nema ku ciyo, in kuna yin wasa da ku ake yin koyo. Lafami zanduki mai kira gun manya, a dinga tsatsarawa a daina kayya wasa ne na zumunci dan haɗin kan juna. Ni fa na gaishe ku masu yi mana komai, an tirenal mummuni jinjina na yoma, hankuri ne aikin ka kaɗararwa madamu. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Yau na gaida leruwa babana, miko babu bai da halin keta, ya fi so ai ta zumunci ai ta so yayar juna. Shugaba na matasa zani gaida shi ma, abokar sarkin kishi shi yake haɗa kanu. Sai na ganka mai rubutu kullum, akwai sule shi ma baya son sowar banza. Ibo sarkin kishi su suke tsarin komai, da ke biɗar sai gabasa. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Ina kake hazar masu tayan komai, ashe ni gargada mai kashe taya shi kawai kanta a raga. Idris na gaishe ka yana ta na yoma, ina alkasim su ake koyi kullum, ina yake ciram har da shi ban manta ba. Lashuyar zana kira ku zana yi muku dalla, umbu ma shi ne kafi jinjina ta na yoma. Zakariya kuli ya iya ya san juye. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Na kira Bangisco wanda shi ne karamin su kuma shi ne babban su, shi yake sata a raga. Kebi na gaishe ka zai yi ma tsilla da fansar Musa baya jin saran kato baya so kai masa keta. Bishu na gaishe ka jinjina ta na yoma, dodo zan gaida har da shi a cikin taka. Na yaba a gare ku haruna mai sele ga rubutu ga kwallo. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Ali na gaishe ka gungudu ka wuce zomo, Salfu na gaida ka, Ila na gaida ka, Ramani na gaida ka, Akala na gaida ka, har da ku a cikin taka. Algulu na nan miyar da fansar shi ma, ilu sake juyan tsabta kuma baye maka keta. Adamu na gaida ka, Auwa na gaida ka, Husaini na gaida ka, har da ku a cikin taka. Hayya na gaishe ka baka ma yaro wargi. FC amana ekibi garin gabasa ake abana kuke ta kwallo. Ali na gaishe ka, Sale na gaishe ka, Idris ka
albitir kai kake hana orje journalist attahir su suke ka labarai manya zana kira ku har da ku ba manta ba Alhaji Abubakar ina gaida ka ni dai dudu bai canza ni da kwana Allah shi biya baba shi yake hada komai duniya na shaidar ka baka halin keta FC Amana ekibe garin gabasa ake amfana kuke ta baitin kwallo baba kai ne gulbi za mu sha mai wanka lafa mai zan doki baba ya kama na gyara Allah bar mu da baba za ya yi mana kullum Prezi Usaini Guram za ni gaidawa shi ma sabon gida Prezi Inusa na nan shi ma Suleiman Kartela Prezi jingina ta na yoma Prezi Aliyu Guram jingina ta na yoma Mamudu Prezi Burdi jingina ta na yoma FC Amana ekibe garin gabasa ake amfana kuke ta baitin kwallo mu yi Prezi baba rogo har da kai a cikin taka su mai Prezi dare jingina ta na yoma kadar Prezi Kartela har da kai a cikin taka ma'azu Prezi tun da jingina ta na yoma Prezi ta yi duddubai na nan shi ma sabon gida Prezi mai samari na nan shi ma duwa Iliyasu Prezi jingina ta na yoma leruwa ne babana FC Amana ekibe garin gabasa ake amfana kuke ta baitin kwallo ga Prezi gayya jingina ta na yoma gaba su Prezi mi koleruwa ne babana lafamin zan duki mu ta soyayyar juna anan zani rufewa zani ce sai wata rana yake Abba Umar shi yake baitin kwallo FC Amana ekibe garin gabasa ake amfana kuke ta baitin kwallo ga mai neman ƙarin bani zai iya kira bisa lambar waya kamar haka 07 47 64 10 72 ko kuma 01 50 42 27 72 daga ni na ku Umar Abba aka Gabasa 100%.